Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani sannan suka aikata ayyuka na ƙwarai lahum jannatun suna da gidajen aljanna tajari min tahti hal anharu wadda ƙoramai yake gudana a ƙasan waɗannan gidaje. Allah ya sa muna ciki. Kasan yana daga cikin abinda da yawa in ana maganan aljanna ba safai mutane suke kawo shi ba. Wato in ana maganan aljanna galibi daɗin gidan aljanna shi mutane suke kawo. Haka ne ko? Irin abin da za a ci, irin abin da za a sha, rayuwa da walwala, shagali da za a yi a gidan aljanna, nan galibi hankalin mutane ke tafiya game da gidan aljanna. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya sa a gidan aljanna shine ba a ɓacin rai a gidan aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wannan ni'iman, doktor, ta fi ni'imar abinci mai daɗi. Duk wata matsala da ka sani in sunanta matsala, a ce yau rai ya ɓaci, Allah ya kore wannan a gidan aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. A suratul Fatir ma yace jannatu adnin yadkhuluna yuhallawna fiha ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Da Allah ya zo siffanta aljanna da sakamakon da za a yi wa ma'abuta aljanna, Allah ya sa muna ciki. Ya ce jannatu adanin aljanna ce ta dawwama, in an shiga kenan. Yadkhulunaha za su shige ta, yuhallawna fiha za a yi musu ado da kwalliya a cikin gidan aljannan, min asawira min zahabin, daga mundaye na azurfa na zinare, min zahabin na zinare, wa lu'a, haka ne ko? Da kuma lu'ulu. Wa libasuhum fiha harir, tufansu a gidan aljanna harir ne. Wa qalu, Allah ya ce in aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi athhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa ga barinmu.